na samu akwai alaka ruwan kakar a hure inda duk ka sa kafar ka zanabi ka na fi so a gama tare zaga girma wasu sirri yadda aka dama ko? Idan yanzu na farkon ziyartar wanda YouTube tamu, ku danna wani subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa wurin on, wurin 2. Yanzu Sai za kuma mu na fara like. kauna Da zarar mun saki sabon ka bidiyo daina YouTube sa sana da raina. kuma gode. Tun da so ruwan zuma ne shaki bani zucikin jimi ta kunsa gaskiyar bayani. Da kira fara kauna yanzu za mu fara kauna ka daina sa a raina. Tun da so ruwan zuma ne shaki bani zucikin jimi ta kunsa gaskiyar bayani. yanzu za mu fara kama kai kaɗai na sa a raina tun da saruwan zane shaka bani zuciya ta mai tabbasa gaskiyar bayani Ke kaɗai na sa raina babu canji amshi karɓar so da kauna. Allura ga wani zance rigan da moji ko babu hanya barna. Na aminta a idona abin da ya ji da ama da ke nufina. Zan rike ki bani yana asalin maso ne tallafa ki ce kauna in ji karki bari. Karki bari. Sai da sabo akwai alaka ruwan kakar a hure inda duk ka sa kafar ka zanabi ka na fi so a gama tare zaga girma wasu sirri babu shakka yin hakan zama amare karɓi so da sauri adana ranka kai kaɗai da mai wa ƙauna ka ji karɓar ni Sai sa masoya cikin fargaba. Alƙawarin ne ya bata barke ba. Duk kyawu na mata ba sa kai ki ba. Kome za a ce min ba zan ki ki ba. Alimi na kunsa da baki san shi ba. Shi na ki zai sa har yanzu ba. Mai nawa ke ce kike kan gaba. Su mai san kashi ne gaskiyar bayani. suna sa kafata ya zanke da kai kuma ya zuciyata za ta yi sai da kai ka sanya a raini ina ji da kai kuma ya za a ce ma raya da kai shi sau rayuwa ne ne sai da kai bana yin sakoni idan babu kai raina ya amince in zauna da kai idan babu kai kamar ya kai ne Subscribe, ƙararrawar sanarwa.